an ce wannan gida akwai mai cutar coronavirus. What? Saboda haka muna so mu ga mai wannan cuta ya fita waje. In ba haka ba hukuma ne a kafa gidan nan ya fita yanzu. Yau kama, gidan nan, kuma nan, ka sa da kyau, ka sa da kyau. Sweet what? Go. I'll shoot you. Go. Kana da wula tishawa ba? Allah wannan tishawa da kana yi ba? Idan ka kara yin shi za mu doka bom. Ka to bom. Mu samu ka duka gaba da buwa. Yes. Kagani. I am a chief doctor from Czechoslovakia. What? Sir. Wannan da kana gani totally mu rike sha nan yana ta mana har ci shawa nan. Ya buna ka duba shi. Musaya. Ku da masa gefe. Kuma ku da masa. Ya koma. Ba. Atishawa kenan. Ka gani ba? Yanzu yana yin wani atishawa ce tuntuni. Ya yi atishawa ya bi so dari yana. Ana. Shi ne za ku saya a matsayin ku na officers yana muku atishawa. To mun san menene? To wannan yana da coronavirus. Wanda ya atishawa coronavirus na shi ya yi active. Saboda haka coronavirus na wannan dan ɗalibi ya yi chronic. Duka kun zama coronavirus.